Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa cikin wannan tasha ta mu ta Nasiru Online Hausa TV. So idan kai sabon zuwa ne a cikin wannan tasha ta mu, ka daure ka danna mana subscribe ka taɓa ƙararrawa, ka mana like a wannan bidiyon namu. So a yau zan mana bidiyo ne akan yadda za mu rajista na Smart Energy. So kamar dai yadda kuka sani, Smart Energy platform ne wanda ake samun kuɗi sosai da gaske a ciki. So zan mana bayani yadda za mu yi rajista da kuma yadda za mu samu kuɗi a ciki. Kamar yadda kuke gani, zan ajiye ma link a ƙasan description, sai ka ɗauka ka yi rajista. Kana danna link ɗin ga abin da zai nuna ma kenan. So nan sai ka sa phone number ka, in ka tashi sai ka cire zeron farkon nan. So ba wai kamar haka za ka sa ba, sai ka cire zeron farkon. So bayan ka sa phone number kamar haka, sai ka zo nan wajen ka sa passport. So bayan ka zaɓi passport ɗin da kake so, sai ka zo nan gefe ga nan wasu rubutu, in ka taɓa za ka ga suna canjuwa. So bayan ka sa sai ka danna kan register. So kamar yadda kuke gani, za ku gani na yi login ɗin cikin account ina, kai kana register. Ga fiskan da zai fara noma kenan. So ga nan yadda ake sayan mashin a ciki. So kamar yadda kuke gani, gashi wannan in kun duba za ku gani cewa ga nan kuɗin shi sun rubuta 2,800. So za ka sai shi 2,800, kullum zai ajiye ma 280. So wannan kullum zai ajiye ma 825. So wannan kuma yadda kuke gani, idan ka saye shi 35,000, so a kullum zai ajiye ma 4,200. So in ka zo kuma wannan na huɗu, za ka ga ana siyan shi ne 80,000. So bayan ka siye shi 80,000 kuma kullum zai ajiye ma 10,400. So gashi nan kamar yadda kuke gani dai, plan ne kala sai wanda ka zaɓa ka yi da shi wato. So bayan ka riga ka yi register, so ka zo ka yi recharging a ciki. So ga nan wajen za ka gani nan my. So nan ne my, nan za ka shiga bank account. So bayan ka shiga bank account, nan wajen za ka seta account number ka ne, wanda in ka tashi yin withdraw za ka yi withdraw. So nan bayan ka sa sunan ka, sai ka zo nan wajen ka sa account number, nan kuma bankin ka za ka zaɓa. So nan kuma sai ka sa withdraw passport ɗinka, sai ka danna submitting. So bayan ka danna submitting, ka gama komai kenan successful. So in ka tashi kawai za ka danna withdraw ne. So bayan ka danna withdraw, sai ka sa amount ɗin da kake so. So duk kuɗin da kake so za ka iya sawa ka yi withdraw kamar yadda kuke gani. So in ka tashi kawai amount za ka sa a nan wajen. So kamar ka sa 1,000. So za ka gani ban kuɗina ni bai kai 1,000 ba. So amma kuɗin kana kaiwa za ka yi withdraw ɗinka lafiya successful. So ni in ku duba withdraw record nawa, za ku gani cewa na cire kuɗi a ciki kuma ya fita successful. So yanda za ka yi recharging shi ne, za ka zo home page, sai ka taɓa kan recharging. So bayan ka taɓa kan recharging, zai nuno ma nan wajen ga nan na 2,800 ga 7,500. So in 2,800 ne, sai ka taɓa 2,800 ɗin naka, sai ka danna recharge. Kana danna recharge, zai nuno ma wanda za ka ɗauka da narration, sai ka kwafa ka je ka sa a wajen ka ɗauka screenshot, ka zo ka ɗora musu. So bayan ka yi komai kawai, kullum daily income ɗinka. So in ka siya wannan ne na 2,800, so kullum kawai za ka kalla kuɗinka ne 280 yana ajiye a nan wajen. So ƴan uwa, a daure a yi register da wannan saboda suna biya sosai da gaske. So a daure a danna mana subscribe, a taɓa ƙararrawa, a mana share ga ƴan uwa.